Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ke gasar Serie A da ke ƙasar Italiya na duba yiwuwar ɗaukan mai tsaron bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma tawagar ƙasar Holland tare Malaysia a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji kafar yaɗa labarai ta Tuttomercato da ke ƙasar Italiya. Rahotanni daga ƙasar England sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ƙara masa kaimi wajen zawarcin dan wasan baya na tsakiya na kungiyar ƙwallon kafa ta RC Lens da ke kasar Portugal, Abdulkadir Kusanov, wanda take zawarcin sa a cikin kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu da muke ciki, a cewar kafar yada labarai ta Spotball. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a cikin wannan YouTube channel din namu mai suna Layin Wasanni TV. Idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo da farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon kafa kai tsaye. A nan kuma za ku ji cewar dan wasan gaban tawagar kasar England wadda ke taka leda kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Marcus Rashford ba zai buga wasan da kungiyar inda ake yi wa ikirari da Red Devils ba, za ta yi da kungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba. Dan wasa Marcus Rashford a halin yanzu ba shi da lafiya, kuma a bin takaici bai ɗauki horo tare da rukunin kungiyar din ba. Don haka ina tsammanin zai fita daga jerin 'yan wasa da za su fafata wasa a rukunin kungiyar din, a cewar mai horaswa Ruben Amorim, kamar yadda ɗan jaridar ƙasar Italiya Fabrizio Romano ya bayyana. Mai tsaron baya na tsakiya na tawagar ƙasar Faransa Fikayo Tomori yana son ci gaba da taka leda wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan da ke gasar Serie A, duk da sha'awar da abokiyar wasarta na cikin gida wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus ke yi wa tauraron ɗan wasan tsakiyan na baya, a cewar kafar yada labarai ta Gazzetta dello Sport da ke kasar Italiya. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a cikin wannan YouTube channel din namu mai suna Layin Wasanni TV. Idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon kafa kai tsaye. A nan kuma za ku ji cewar kungiyar ƙwallon kafa ta Fiorentina na kokarin cimma yarjejeniya kan dan wasa Federico Chiesa akan kuɗi kimanin fam miliyan 5.800. Wakilin dan wasan na kungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a halin yanzu za su fara tattaunawa a cikin wannan watan, a cewar kafar yada labarai ta Tuttomercato da ke kasar Italiya. Kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da ke gasar Premier da ke kasar Ingila ta fara shirin tsawaita kwantiragin mai tsaron bayan ta na tsakiya Harry Maguire har zuwa watan Yuni ta 2026, wadda yake nuni da cewa zai ƙara ci gaba da zama filin wasa na Old Trafford na tsawon shekara guda. Za mu haifar da zaɓinmu kuma mu tabbatar, saboda muna buƙatar mai tsaro Harry Maguire sosai, in ji sabon mai horaswar ƙungiyar ta Manchester United Ruben Amorim ga manema labarai a yau. Yana buƙatar ingantawa a matsayin jagora, saboda yanzu muna fama da matsaloli da dama, kuma shine babban ɓangare na aikinmu, a cewar ɗan jaridar ƙasar Italiya Fabrizio Romano. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a cikin wannan YouTube channel din namu mai suna Layin Wasanni TV. Idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon kafa kai tsaye. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona da ke gasar La Liga da ke ƙasar Spaniya za ta ci gaba da kokarin da take na ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Eric Garcia, da zarar kungiyar ta Barcelona ta gama warware batun rajistan dan wasa Dani Olmo da kuma Pau Victor. Wannan cinikin zai kasance wani jigo kuma sashi mai muhimmanci wajen kammala batun su rajistan Dani Olmo da kuma Pau Victor. Bangaren mai horaswar kungiyar kallon kafa ta Girona kuma Michel, wannan cinikin zai zama jigo na wani bangaren tsarin aikinmu da za mu gabatar a cikin wannan kakar a cikin tawagar ta Girona, wadda kuma ana fatan cewa kudin dan wasa Eric Garcia a kasuwa zai kai kimanin euro miliyan 10, a cewar kafar yada labarai ta Cadena da ke kasar Italiya da ke kasar Spaniya. Ana zargin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid tana tunanin ko za ta nemi mai tsaron baya na gefen dama na kungiyar kwallon kafa ta Manchester United Diogo Dalot, wadda aka san cewa kungiyar Real Madrid tana cikin kasuwar musayar 'yan wasa domin samun damar ɗaukan sabon dan wasan baya na gefen dama, biyu bayan mai tsaron bayan tawagar kasar Spaniya da abokin wasansa wato Dani Carvajal da Lucas Vazquez shekaru yayi musu yawa sosai. Hasashe ya ci gaba da cewar dan wasan baya na gefen dama na kungiyar kallon kafa ta Liverpool da ke gasar Premier da ke kasar England Trent Alexander-Arnold
shine farkon zaɓin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a fagen tsaron baya na dama, musamman lokacin da kwantaragin ɗan ƙasar na England ya ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana. Duk da haka, kasancewar shugabannin na gasar Premier masu rike da teburin a halin yanzu ba su shirya sayar da tauraron nasu ba, wanda ya daɗe yana aiki tare da su a kan farashi mai rahusa ba a wannan watan ta Janairu, tare da kuma ta bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ta yi la'akari da wasu hanyoyi domin samun wadda zai magance musu matsalar nasu, a cewar kafar yada labarai ta Sportmal. Kada ku manta da batun nan mana subscribe a cikin wannan YouTube channel din namu mai suna Layin Wasanni TV. Idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon ƙafa kai tsaye.